wani girma sai manzon Allah, wani kyawu sai manzon Allah, wani kamshi sai manzon Allah, wani haske sai manzon Allah, wani karfi sai manzon Allah, wata kyauta sai manzon Allah, wata kunya sai manzon Allah, wata magana sai manzon Allah, wata afuwa sai manzon Allah, wata daraja sai manzon Allah, wata kima sai manzon Allah, wata himma sai manzon Allah, wata hidima sai manzon Allah, wata sallah sai manzon Allah, wani azumi sai manzon Allah, wata zakka sai manzon Allah, wani hajji sai manzon Allah, wata rama sai manzon Allah, wani ceto sai manzon Allah, wani tausayi sai manzon Allah, wani ilimi sai manzon Allah, wani zance sai manzon Allah, wani hange sai manzon Allah, wani hali sai manzon Allah, wasu yaya sai manzon Allah, wasu mata sai manzon Allah, da sahabbai sai manzon Allah, al'umma sai manzon Allah, jarumta sai manzon Allah, cika aiki sai manzon Allah, iya aiki sai manzon Allah, iya mulki sai manzon Allah, magana daya sai manzon Allah, ban shawa sai manzon Allah, sassauci sai manzon Allah, musulunci sai manzon Allah, imani sai manzon Allah, isani sai manzon Allah, yin tsafta sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah. Ya Allah kai ne mai kyauta sannan kuma kai ne mai mulki, gani duke na duba domin na aikata mummuna aiki, ramar ka nake nema sannan kai mi kyautar ban mamaki, kai mai Allah na roƙe ka dan alkadarin manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah, kai tsira wanda ba ta digo wanda kewa alkunya da abuwa wadan labar kasin da ya sauka ya suka kai ƙarya alaihi sabai na sawo a gurin su muna da soyayya da waliyai masu biyar sunna su ne jikokin Abdallah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah, waliyai ban taba jin taukai shehin mu Muhammad Tijani, gani duke na da gaishe ka ya al-Baghdadi ya Jailani, a ya bara mana kaula wanda yake da mukamul isani, da shehi na ta dini da shakku sa masana Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, na diyo kamshi ranar mashin ranar da uwar mu take tafiya daga alama ta sun dauko wallahi kudu sa ai rakiya, muna nan baya muna bege zuwa aljanna madaukakiya, kamar rara uku ce babu batula ya ga Rasulullah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah. Assalamu alayka ya sarkin da ilahu ya girmama sunansa, kuma dan sananin so ne Allah ka cika masa dukkan muradansa, yayi komai da shi ya bashi ya ce yayi yanda ya so da ɗabi'un laifin da ya duka ya yafe wanda za ya yi gaba bayan Allah, wani aikin sai manzon Allah, sai manzon Allah, balle ma annabi bai taɓa yin laifi ba zaman sanan duniya, domin Allah karimi ne kullum ke yi masa tarbiyya, dukkanin motsin na Allah ne, shi ne ya faɗa ba jayayya, masumi ne shi sayyidina tun kafin ma ba shi risala, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wa mutum da aikin babai shi inda an biya duk suka kasa, nan ne fa farkon sawun shi, wani girma sai shi a wani san ba a ba kowa bayan shi, kai bi cike dukkanin daraja tana karkashin manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, wata rana annabi Musa ne ya ce rabbi na so in ganka, Allah ya ce a'a Musa gani na ba zai yi ba gare ka, tun da ka matsa to ga dutse dubi kanka kauda idanunka, yayin da Allah ya bayyana Musa ya faɗi Rasulullah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, Mahmudu ko na kwance gida Allah ya turo Jibrilu ya ce je ka ce wa Rasulullah yau za mu gana fil lailu, Mahmudu yayyo miraji har ya ga Allah jalilu, ganin rabbi ya zarce Musa wannan fa sai manzon Allah, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, yayin da Musa zai gana da Allah ya ce masa iyaka na yarda lallai magana amma cire takalminka, Mahmudu sanda ya ce arshi Allah ya ce sawo naka kan taka wannan al'arshi a gare ka san mayilla, wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah, sai je ka bi cika tarihi waye ya sauko ne da wata har ma ya tsage shedi shi an ka bawa annabta, duk duniya ta san wannan aikin fa sai baban binta, rana ta faɗi ya ce da
wallahi sai manzon Allah. Ranar kiyama in ta zo ga rabbana ga bayinsa, Allah zai ce alastu wa bi rabbikum fa ku ba amsa. Dan babu mai girman darajar da fa zai bude bakinsa sai shugaba manzon Allah. Shi zai ce wa rabbu bala. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Ka zo ranar mashar kowa yana a cikin matsala, duk za a je neman ceto ga dukan fa manzannin Allah. Kowa ya ce san ba ceto a gare ni ya bayan Allah. Magana guda ku wuce a gurin Mamudu Dago Abdallah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Nan take za mu wuce a gurin Mamudu mai birnin Makka. Doga mu duke muna roƙo a gabansa dukkan muna kuka. Sai ta kada muke nema muku tari yau ga bayinka. Mun tabbatar ba mai iko ranar ga sai kai Abdallah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Mamudu zai ce an alhati tanko naune laraibu. Sai tanko zai gana al'umma har mai yawan aikata yabo. Nan take zai je kun Allah ya yi sujada a gaban rabu. Allahu zai ce an baka kai yadda ka so ba illa. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Halitta duk ku faɗa mini wanda Allah yake so domin sa. Girman isarsa ta kai Allah yake haɗa sunansa da nasa. Har ma cewa al'umma san kasu saba umarninsa. Hanyar ka ce hanyar Allah, hanyar waninka akwai matsala. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Kai ne mabudi aljanna babu mai shiga sai ka fara. Kai ne daɗin da yake a cikinta in babu kai ta zan murra. Duka na hasken da ado da yake a cikinta da kai ne aka tsara. An ka cire ka aljanna gwara ma makwancin kabila. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Allah wai na roƙon kai na yi tawassuli da ɗabi'un shi dubiran da yayyo miraji kamin don da na fata da laifi kamin dan sha Allah don da rajar iyalan shahar da bisa shi na kalle shi Allah duk bayan sako kar ya buyar mai Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Wani a cikin fadarsa Allah na san zaka iya gaban dukiya ka hana ni na ci ta sai hidimarsa da soyayya ka yi min wuri a Madina su unguwa shugaba ba jayayya ka sanya ni mai sharar raudar ma'aiki a kullum ya Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Ya kai mai saurare nan ne mota ta za ta ciya biki ba don gajiya ba da hutu dai rauni na ne ke bin tuki na rasulati kuma huta yau sha iri gari na mutan kirki sai rana ya ce annaba ga ta a karba don girma Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Wani aikin sai manzon Allah, wallahi sai manzon Allah. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. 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 Yosira kayo miki gumamu da shugaba alaye sami ba za da wuce da basu ba. Har ma dukkanin waliye ban farko guda su ba tamkar ce ana tijani da barama ba bagar uwata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Lallai faɗi ba fa mun shaida kaunar ku ce komai ilimin mutum ko Qur'ani ya haddace in ba san ku zuciya ta tabbaciya bakar kace zauna da uwa ka koya ma ƴaƴanka ta wajabta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Hadarar mu ma da bance in ka dubi tafiyar shehu na mu ma da bande don kuwa mun gani hakar Maulana Abu Umamatu Urwatu Suru da ba Shek Musa da Shehana ta jijjinin da ke mahuta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Dabbai ka shugaba na amsa kiran ka ba jira babu zato fa babu tsammani hadarar ka sha kira. Dukkan abun da ruka suka ji shi cikin ka shabara. Mika ilaika ne kawai har ma mulki a masarauta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Mai mulki a zuciya kai ne na ba wa rayuwa na rantse da rabana na tsufa da san kama yawa. Tun farkon da ban sani ban bare karshen sa yawa. Babu abun da ke ta jali guna sai abun bidata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Suki da rusu mace a
cikin kaunar ka adali, babu abun da ke sakani nishadi banda akili, banda abun yabo da kauna guna banda su jalila, baka dukan jiki da su tima aiki har da rayuwata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Ba laifi ga duk idanu masu yawan zubar ruwa, domin babu gaira babu sabar haka ba ta yiwa. Mai sarkin muka kayo ma gwala gare mu magawa, ramsi ya ishe ka gano halayen mu ba kazamta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. In aka ambace shi annabi saka ga mu ta zaba, jin daɗin mu za ya zo natsuwar mu ya ƙara ci gaba. In aka ce a basuwa dan annabi da shugaba, to wallahi sai idan ba komai gun sai mu barta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. In muka zo a kwanciya to annabi za mu yi tuni, sarai za mu yi gabo da idanu ko a baɗi ne. Sai mu ga safiyar mu ta waye san bayi da gani, wayo shugaba ka taimaki dan bawan ka ya maraita. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Rarrashe ka ne kawai zai sa natsuwar mu taitaci, kuma bibu na muna roƙonka a ba mu tabbaci. Mun yake da shugaba wata ran Musa mu kai gaci, ba mu da buruka da ya wuce mu fa da kai a janyarata. Annabi ne a zuciyata, duk da halin mu babu kyau zunuban mu suna ta karuwa, har zunubin mu ya wuce aikin ladar mu mai yawa. Sai dai kai karimu ne Amurka tana ta yaduwa, za ta game mu shugaba insha Allahu babu keta. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a zuciyata. Nan ne za ni taka birki ba gajiya ba za tsaya, waye marsiyar ka ji ni kaɗan zan amsa tambaya. Ta Narasulu ko AteeQ kuma wuta garin mutudiya, annabi ne abin riko na babu wani san zuciyata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne a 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 zuciyata. Annabi ne a zuciyata. Annabi ne, annabi ne, annabi ne, annabi ne, annabi